ko sai kwararre. Ga ayyukan Buhari. Jejiwa a maka kyaure. Ga ayyukan Har Buhari. sanya maza su fara tsere. Ga ayyukan Buhari. Na Ga gode. ayyukan Buhari. Kudai addu'ar mu ta ci. Ga ayyukan Buhari. Ita ka satiyar ta balci. Ga ayyukan Buhari. Mai wuyar haka mu ruci. Ga ayyukan Ka bar Buhari. makiyan ka si ta kunci. Ga ayyukan Sai Buhari. baba Buhari kan da mina. Ayyukan Ka ji Buhari. kwanina gwanin gwanina. Ga ayyukan Sai Buhari. baba Buhari jarumi. Ga ayyukan Buhari. Buhari na namu dan amana. Ga ayyukan Dan Buhari. amanar daura mai amana. Ga ayyukan Buhari. Yaba kokarin Buhari. Haka a gwamnatin Buhari. Sufuri ya ƙara ƙarfi. Buhari ya yi aiki na kwarai ba za a yarwa. A gwamnatin Buhari. Sufuri ya kara ƙarfi. Buhari ya yi aiki na kwarai ba za a yarba. A gwamnatin Buhari Sufuri ya ƙara ƙarfi. zaka wurin minista da ba za a tadda kai ba. Tara su fata Buhari. Aikin shi ya yi daidai. Wanda yake ƙasar mu ya san abin da ya yi. Wannan ministiri ta daga darajar Buhari. Kullum batuwa ke kun saka al'umma sururi. Sabida ayyukan sufuri kuma bugu da kari. Ameci ɗan gaban goshi na janar Buhari. Bagen roƙon amana ta saman ya tabbara A ba. gwamnatin Buhari. Allah Ubangiji mai ikon gabas da yamma. A gwamnatin Buhari. Sarki madawwami na taso ka bani dama. A gwamnatin Buhari. Komai na kallata yarda ilahu bani dama. A gwamnatin Buhari. Zaka burin minista na transport ta girma. Yaushe na kallata saba zan yi da jiki ba. A gwamnatin Buhari. Bagen transport su ka ta'ammali da jirgi. A gwamnatin Buhari. Batu na kwangiri titin dogo titin jirgi. A gwamnatin Buhari. Muna ta marari wan aiki na titin jirgi. A gwamnatin Buhari. A karkashin hukuma ta transport bakunji. Wannan famar ta ba ta kama bayinan na gewa. A gwamnatin Buhari. A gwamnatin Buhari ci gaban da zan misalta. A gwamnatin Buhari. A gwamnatinsa aiki sai dai kwatanta. A gwamnatin Buhari. Sufuri fa an yi aiki don babu keta. A gwamnatin Buhari. Ku ɗau tashan jirage baba ne ya kayata ta. A gwamnatin Buhari. Yanzu sai ka bar Ibadan har Abeokuta da keta. A gwamnatin Buhari. Har Iduna nan Abuja je Kaduna sai ka huta. A gwamnatin Buhari. Kubuwa ka je da jirgi da tashan sakar ka manta. A gwamnatin Buhari. Bangare na communication yanzu an yi babu cuta. A gwamnatin Buhari. Ko a yau ka leƙa nidda ayyukan su ba da wai ba. A gwamnatin Buhari. Kashif inuwa namu mun san shi ba rago ba. A gwamnatin Buhari. Kwamfuta ana rabawa a ƙasar mu ba saye ba. A gwamnatin Buhari. Domin mu samu ilimi kun ji da sun yi ɗan ba. A